Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a fa na kayar wani YouTube channel wanda wara kinga teaser ma tek ayuba. Insha Allah un kundur kandara sai mutkar ngin te takano kamo 11 ngan ngin kodo ka kamo tinar mun konda compete koido. A kamo tinar mun konda na der koido ngin kodo karan sai walbini mai fukaran sara. Insha Allah dai ka ciban sai walbini bor fukandaran sara ngin ga kodo ka. Insha Allah dai san mat kiri ga ciaran sai wada. Har dai ngi bayar mun di wani insha Allah dubu gana iri wani video zo ranu dugi mat ngin te ga kodo ka. A kamo tin borum konda kamo tin borum ajon compete ga kamo tin bor konda ran fomo. Insha Allah dai irgin fangandi da dai mun dai subscribe nim subscribe ka rese nin zan jahar samir sai wadin gona wat kulkin video tare da kai YouTube kana kuma terminology ku kulu insha Allah dai nim dai sai like da dai ma video zo kani wadin gona gabi gona do gabi kan nim video bo dai aran sai YouTube channel wanda yawara insha Allah dai nan gona gona assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh insha Allah kare din kyar ku bai wani video zo do aha to madallah sanawat kan gona gidi gana kamotor kamo 11 insha Allah sanot kan gon gidi wa dair go kodo ka ngi ke bana simot kar ngi te kodo ka kaman tin bor ma jonu computer ga insha Allah sanot kar gon gidi wa dai anan guna no kinga bolimo ton ton da no kinga wi no kinga bolimo ton ton no kinga wi insha Allah dai ni mina no ga yi sanot kan gon gidi wa dai a to madalla insha Allah dai mun ngot tan din ja di dai no kinga bolimo ton ton na no ga yi haram kan ni sai yawo sanot kan gon gidi wa dai insha Allah dai da kan da ya ci ne a nigidi nimnanu bene ganda wana a no kan boli mazabu da na kan gabi na kan boli mazabu na kan gabi insha Allah sanu kan gona di yawo dai a dai ni wana na ci ne sanu kan gona di wo a ni wana no gatan ni me ganna no ko ne tan dai ni me ma me nanu kai ban sanu kan gona di akin dinga ne akan da ya ci ne a sanun kan gona da cin gana insha Allah dai ni ma can di nuna na kun ga boli mazabu can da muka ganda a insha Allah dai da ka ganda sanun kan gona di yawo dai am koi hala ganda wana a insha Allah sanun kan gona di yawo dai hala ka ganda la so na ga dai dai ni ma na no kun ga wi ga no ka ratun di ni ma na na sanun kan gona ci ne dai nun kan da ni ma da kana kun ne yes din bo a insha Allah dai ni ma na no wi insha Allah sanun kan gona di ya ci ne gana ka yes ani mana ni gobi sanot kan gona di wade aha to madal madal insha Allah so wada yidi mabatu ndi ngana ka den na no kinga trendi no kinga wi trendi ni den no dina no insha Allah den ngidi songo akodo kan mo sag bungu mo se sanot kan ni gona di wade a to insha Allah ni ngidi ngana ko tunu a wo tunu insha Allah da tun da ngidi kan kodo funara askan de kodo chabingara insha Allah da irin batu halam tunu irin da tunu yango irin da kodo ka wala kodo shika insha Allah sarmat kan dinga ne ya takno a gwa su tunu dinga ne ya a ngene ya tunu ya sarmat kan go ndi achine set yango a dinga ne da kai ta jiwa achine naka ndi mo set yango am kan email ku gari se insha Allah dai irga bai kan ar ngin ga set ar mo se a sarmat kan dai ga set da kai ta jo ya non ngin ga set da sarmat kan go ndi wadai a to insha Allah nun dai sai like nun share nun ma sun nya ko sai sai nun dai sai like a nun dai sai mo subscribe a nun zin ga har samu sai wadna gana wa tukin video tare ka YouTube kana sai nan gona to nan gona assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.